barraina soyayyar gaskiya ita darba gashin wani sata ba soyayya Ya zaki aje bako a waje ya kamata ki shiga da ni ciki. Ali. Na'am. Wurin ka nan zo. Wurin na kuma. A nan kika sani. Ko ka manta ina na san ka ko? To na zo ne na gaya maka ina da ciki. Eh? Ciki. Yo, ina ruwana da cikin ki. Kike magana wala kina ciki ne? Ina ruwana cikin ki ke. Dalla malama wai a ina kika sani. Ka manta kenan. Wanda muka hada titi muka yi a wannan kwararren nan. Dani. Ni dai abin da zan gaya maka. Ciki dai gashin nan yanzu kuma daga asibiti nake. In ce ina dauke da juna biyu. Kuma so zaka dauka wannan. Ba zai taba yiwa ba. Ina haife shi zan dauke shi kai shi gidan iyayenka. Kana ji na ai. Ke kin san ban san ki ba baki sanni ba. Abin da kika zo min kenan. Abin da zaka faɗa kenan. To in gaya maka sai a ranka cikin nan ba uban da isa ya zubar da shi. Sai na haife shi na kawo shi ga iyayenka. Kaga sako na kawo maka kuma gashi na gaya maka. Kaga wucewata. Kin ga irin mijin da kika kawo. Wannan shine wanda zaki aura daga yau karin ƙara ganin ka a gidan nan ba kai ba idan tunda halinka haka. Wallahi gaskiya yanki kike faɗa kike ce mun ba har take mu. Sharri ne me ga abu an ya ido na? Ga abu an ya wuje na? Ka fitar mun daga gida kan ƙara ganin ka a gidan nan. Ke kuma ba ke
babban majalisa. Ya gari lafiya lau, dan Allah ka san wani abu. Allah ina buƙatar taimakonka. Na san ka zo gidanmu dan Allah. Saboda gaskiya ina cikin damuwa wallahi sosai. Dan Allah ka taimaka min. Ina gida yanzu ka kawo ka same ni. Agode ko majalisa. Naga ma fa gaskiya ina cikin yanayi sosai wallahi da abubuwan da ya fi wallahi gaskiya ba majalisa ina cikin damuwa damuwa da Allah ne kadai zai iya cire ni a cikin ta da alama saboda na ga baki ɗaya ne yanka ya canza ba kamar yadda na samu garin ka ba gaskiya ne ka san na riga na shiga rudanin soyayyar Khalisa ne shine sa na sani to satin da ya wuce ta zo ta same ni ta ce baban sai na san gani na kuma yana sai mun wasu tambayoyi to da karshe dai na je gidan sai wata yarinya ta shigo ta kira sunana na ansa budar bakin ta wai sai chat ce wai nayi mata ciki ciki kuma kware da gaske to kuma ni ba mu wannan bane babban damuwa ta ce idan har ta haife shi za ta kawo shi gidanmu to idan ta kawo shi gidanmu me zan ce mai gidanmu yarinyar da ma ya san ni ban san ta ba kai ka san cewa kana da matsala da yayin Khalisa da bai kamata a ce ka bari kanka ya kulle haka ba haka ne kware da gaske na sai ina da matsala da yan Khalisa amma ina son ka sani ba hal yan Khalisa ne ya kullo wannan abun ba akwai wanda nake zargi kuma ba ma maganar zargi bane hakika ne shi aika ta wannan sadiq akwai wata rana da ya tare ni a bakin hanya ka gane ni kuwa na gane kamar sadiq ko saurayin Khalisa wacce kake so okay to amma me yasa ka tare ni na tare ka ne ba dan komai ba dan nayi baka shawara akan ka rabu da Khalisa idan har kana so ka tsira da mutuncin kanka kuma da na iyayenka to kaji ta bara uwa ni uban majalisa ina garin nan muna gari har zamu bar wani ya sha ruwa ƙarya ne wallahi ka bari wallahi ni sai na ga mun dau mataki wallahi sai ya gane kuskuren shi kana ji ka kyale shi a'a ka bar shi wallahi sai mun dau mataki sai ya gane kuskuren shi ni zan same shi kuma zan tura mishi aniyarsa ai da ka bari na same shi ai ya gane kuskuren sa ai ba haka bane yanzu idan ka same shi na san za ta yi baci ka bari kawai zan same shi yoga kai sai aka yi lafiya lau ga dama kudin nan ne da muka yi alkawari da mutane nan sun turo naira miliyan uku ok sun shigo ke nan sun shigo yanzu in za ka bani namba akaunin kai sai ya so ma transparency a bandi su ainihin wannan kudin ba da budget na shigo wannan kudin tunda dai Allah ya sa sun riga sun zo ka je gidan drama akwai sai mata guda takwas kowace a cikin gaba ta naira 1500 ragon kudin kuma ka je gidan drama gidan caca gidan giya gidan mata duk inda mata suke inda ake masha ka dauko nan kudin ka da baka ba kowa dan ba da bukatar kudaden dama ina jira da su tunda Allah ya daga karo su ka je kai wannan abin da faɗa maka kai wannan kawai shi zaka bunde shi yo ga Allah ya rayu ba da ko ba da mu ya rike ba da mu ba da mu ya rike bunde shi kauta kauta na kudade na shikara la na kudina kai da Allah wa na kudi gari na ga mana mutsi gari eh duni kwara kai daga nan da Allah me zaka zuka ka can mun sha wani gari gari me zan yi daga da Allah yawa Khalil zuna Khalil me gaskiyar labarin lamarin nan ai dadi
gaske ne kenan. Da gaske ne shi mata cikin nan. Da gaske ne da shi. Idan har da ba da gaske bane, batun da za ta zo ta fada. Kuma ta ce har idan ta haife za ta kai mai dan gidansu. Okay. Ba damuwa zaka iya zuwa inda zaka ji. I'm going to go to the house. Kai kan kanta na bazai anan baka shawara ba don wani girma idan babu tunani a cikin shi girman banza ne ya haka ne Fatima to wani ina jin ya kamata ka kula tunanin da yake ranka don kai ya jama'a wani jini sai an jima ka ne to nagode Fatima malam wajen ka na waje nan kuma lalle sakon ka isa kuma burin ka ya cika ka ce da ma zaka tuna mu asiri ko lalle ka tuna mu asiri amma ka sani iyaye na cin fa karfin ka tuna musu asiri domin kai min sharri sharri ma na zina wa iyazu billahi ni da kaina na maka sharri sharri ma na zina malan kar ka nuna min cewa baka san abin da yake faruwa ba lalle kuwa bai san abin da yake faruwa ba domin ni nan da kaina ni ne na kulla maka wannan amma bayan baka labari Kai Najiya ya ne ya akai kwana garin kwana bi ka goya dama ina neman ka to akwai wani aiki wanda nake so samun wanda zaka yi a cikin gidan to wannan irin aiki ne a lokaci bara uba akwai zi za ta aikata so ya za a inganta mu je kai gurin ta rudanin soyayya akwai wiya mai sona san ka na sa amma dama yazo gidan shi ina da mushi ka san aiki sha yanzu magani a soyayya wannan ba matsalar mu bane to shikenan ka tura mu da address ni yazo gidan ka tabbata yazo gidan sai ka kira yau waje nagode sai na ji ki to shikenan sai an gani to shikenan zi za mu wuce na san dai aikin ki babu wasa ha ba da haji ka san zai yi aikin ka ba wasa abin yau yau ko bai burge ni ba ko kada domin kamata a ce kai wanda ya fani dama labarin bin zo ba kalisa ta ce za ta gida ku domin kwani ta isa ga wanda ya maka amma da dai ana kuma na san ciwo da kai da ita duka ba wanda ya san me kasar da mata shi san ya yanzu da zo nake ga maka ciwo ni ne na kulla maka saboda na san ba lalle ko ne da nake da mafita
kuma ka sani sai na zo gidan na kuma sai na tona maka dama ta ce zaka zan zo Allah ya tabbata amin kai hakuri akan sharrin da ne maka akan abin da ba ni da tabbata ciki mallan ka ga tsaya ni ma fa mungun boss mu hadu da kai a karo na gaba kayan ya hadu dole na je ni man sa adu ni Wa alaikumussalam. Lafiya kuwa? Tana cikin daki tana jinka. Roma wannan saboda nata ne. Yazo? Biji gargadin da nemi shi kenan. Ina dai ba shi ba. Okay, to shikenan. Ya jira ni anan. Kai ma ka jira ni ina zuwa bare na shiga fito zamu tare da ita. Kai nake ga na ga yawa cewa karin ƙara ganin ka a gidan nan ba ni ne amma ina son ka gane sai ka gane ni